أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, ‘yan uwa fuskoki masu albarka da ke gaba gare ni da wanda sauti ke kai musu daga inda suke sauraro, kafin in ci gaba daga inda muka tsaya ko in fara gabatar da abin da Allah zai sauƙaƙe min gabatarwa a wannan zama, ina fara miƙa gaisuwa ta ‘yan uwantaka da girmamawa zuwa gare ku baki ɗaya, wanda ita ce gaisuwar addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya da yabo ga Allah maɗaukin sarki, mai kowa mai komai mai iko mai horewa mai yarjewa, wanda yau ma gashi ya sauƙaƙe mana mun sake dawowa kamar kullum don ci gaba da majalisinmu na yammaci na Juma'a bayan sallar la'asar, daidai wannan lokaci mai albarka, a kuma yini mai albarka
kuma a wuri mai albarka masallaci dakin Allah. Da shi mun sake dawowa a masallacin Ni'ima Kefi bypass cikin garin Akwanga, yadda muka saba tafsiri a cikin wayannan surori na izu 6 ƙarshen Alƙur'ani. Muna cikin suratul Hashr, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya hada mu yadda ya hada mana wayannan alkhairan, Allah ya sa mu ci gajiyar su gaba daya. Da albarkan yinin Juma'a, gashi lokacin bayan la'asar, albarkan zama a masallaci, albarkan karanta alkur'ani. Muna roƙon Allah wa'annan alkhairan Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira. Allah ya ƙara mana son addini da son ayyukan alkhairi. Abinda muke son mu yi na alkhairin, Allah ya sa mana ƙarfin gwiwa da kaimi, ya taimake mu, ya sa mana himma wajen aikata abinda muke da nufin aikatawa. Sakaci da zunubai da laifuka da muke yi wa Allah, muna roƙon Allah ya ba mu ikon tuba da gyara laifukanmu kafin mutuwa ta rutsa da mu. A ci gaba da tafsirinmu, ina ga sai yau ne fa za mu je aya ta 3, haka ne kwalar ma? Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na'am. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. Ubangiji ta'ala yana ci gaba da bayanin abin da ya faru da jarabawa da ya dora wasu bayinsa sakamakon taurin kai da suka masa. Malai yace summa akhbara ta'ala anna haula'il yahud, sa'annan Allah madaukaki ya bada labari, kaga wayannan yahudawa da aka dauki tsawon bayani farko wannan sura. Ku dubi mutum wai ta kai ga saboda murdadden hali irin na mutum, Allah ya saukar da alqur'ani shafuffuka ana ta bayani akan halinsa. Allah yana ta bayani akan irin yadda yi. Don a yanzu kana ganin ka gano yayi kaza akwai abun mamaki a ciki, har sai da aka turo mala'ika daga saman 7 ya sauko da ayoyin alkur'ani aka kawo wa annabin Allah cewa wayannan mutanen ko Allah yana kokawa da yanayinsu, kuma Allah shi Allah yayi tir da su, kuma yana nuna mana duk abin da kuke ganin suke yi da kuma irin abin da ke faruwa da su Allah ya ce kaɗan kenan daga cikin halinsu. Bangiji ta'ala sai ba da labari cewa kaga wayannan yahudawa lam yusibuhum jami'u ma yastahiquna min al'uquba, bi ma'ana Allah bai dandana musu duk abinda ma suka cancanta na azaba tukuna ba. Wannan abin da kuka ji ko kuka yi ake baku labari kaɗan kenan. Abinda suka cancanta na lallasa su, abin bai ma faru duka ba. Abinda kuka gani ko aka baku labari kaɗan ne daga ciki. Wa anna Allah khaffafa anhum, kuma Allah ya sauƙaƙe musu ma a haka ɗin da aka kore su daga garinsu, aka ɗaiɗaita gidajensu, suka shiga talauci da kaskanci. A hakan kuma Allah ya tausaya musu, amma sauƙaƙe musu. Shi yasa Allah ya ce walaula an kataballahu alaihimul jalaa, da ba don Allah ya kaddara za a kore su daga gidajensu ba, za a tarwasa su daga garinsu ba, Allah ya ce la'azzabahum fid dunya, Allah ya ce da ya musu masifar azaba a duniya, da za su ga tsananin azaba na tashin hankalin da zai aje tarihi a duniya irin abin da Allah ya musu. Amma sai Allah ya sassauta musu, sai ya takaita abin da a kore su kawai daga garinsu. Allah ya ce walahum fil akhirati azabun nar, amma duk da haka a lahira suna da azabar wutar jahannama mai tsananin gaske. Duk yadda Allah zai daga masu kafa a duniya su shahara a duniya, in aka ce ba yahude shi yake juya duniya duk dai a faɗi, Allah ya ce kam ran da suka taka filin alkiyama yau ga su ga ubangiji, Allah ya ce makomansu ba za ta yi kyau ba. Amma a duniya in Allah ya tashi yin jarabawa zai iya jarabe su, ya sauƙaƙe musu, zai masu abin da ko dai su shiga taitayinsu ko
kuma wani kuma shi ma ya ɗauki darasi da su ya ga cewa lallai idan dai mutum yana yi wa Allah ba daidai ba zai ƙare lafiya ba. Da wannan sai malamai suka ce ashe wasu jarrabobin da Allah yake jarraban mutane yakan jarrabe su don su koyi darasi, don su gane kuskurensu ko don su gyara. Alaramma za ka iya tuna can cikin suratul Rum da Allah ya ce zaharar fasadu fil barri ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahri. Allah ya ce ga barna da ta'addanci da fitsara da mummunan hali na ɗan adam. Allah ya ce ya bayyana tasirinsa da illansa da irin abin yadda ya lalata duniya. Allah ya ce ɓarnan ta bayyana fil barri akan tudu a bayan ƙasa. Duk inda ɗan adam yake rayuwa dandamalin inda filin ƙasa ne, Allah ya ce sai da ɗan adam ya gurɓata shi da mummunan halinsa. Wal bahari, Allah ya ce ɗabi'ar ɗan adam na saɓo in sun hau jiragen ruwa, amma kan ruwa ma Allah ya ce sai da ɓarnan ɗan adam ya bayyana. Waɗansu malamai suka ce ba wai ɓarnan ta bayyana ba, dabbobi da ke rayuwa a bayan ƙasa da dabbobi da suke rayuwa a cikin ruwa su ma suna samun jarabawa da matsalar rayuwa saboda yadda ɗan adam ya jawo zunubin ɗan adam ya jawo Allah ya jefa duniya cikin wahala. Allah ya ce bima kasabat aidin nas, saboda irin abin da hannayen mutane suke aikatawa. Allah ya ce amma ya jefa musu wannan, ya rikita musu duniyan ne, ta dagule musu sama da ƙasa akan sarari da kuma kan teku. Allah ya ce liyuziqahum ba'da alladhi amilu. Allah ya ce dan Allah ya ɗanɗana musu wani ɓangaren abin da suka aikata. Ba ma duka kenan ba, kenan idan mutum yana yin abin da ba daidai ba, Allah sai ya ɗauki wani abu ciki sai ya ce zan lallasa ka, zan gara ka halinka na kaza. Ba wai duk halinka ba, cikin halinkan ma bari nuna maka kaza ko kaza kaɗai, ko don kaza ɗinka kaɗai in na kama ka za ka gane cewa lallai ashe akwai matsala. Kuma kana da ire-irensu da yawa. Allah mai rahama ne, Allah ka tausaya mana. Allah ya ce li yuziqahum ba'da alladhi amilu, dan ya dandana masu wani bangare na irin abin da suka aikata na miyagun halayensu. Allah ya ce amma la'allakum yarji'una. An yi musu haka, Allah bai matse su sai da ya kashe ba, bai koda su sai da ya tsinka su ba, bai karereya su ba, sai da ya jijjiga ya jinjina, ya hankada su, ya girgiza su. Allah ya ce dan tayo idan suka waiga suka kalli baya za su iya tumbayan wai me ya jawo kam, sai ce ai irin halinmu ne, ai irin kaza ne. Allah ya ce la'allahum yarji'una, tayu za su yi ribas, tayu za su ce maganan zinan nan maganan kaza tun mu ne. Allah ya ce nayi musu haka dan su yi ribas, su gyara din. Kenan in mutum yaki gyarawan karshen ta dai ya gama zai wuce lahiran. Can ne kuma in ya zo wajen wanda ya hana, ba wai ya ɓoye wa wanda ya hana ba. Nan kuma inda za a yi ta kare kenan. Shi yasa Allah ya ce to duk abin da ya musu a nan duniya zaka ga abin tausayi, zai baka mamaki. Allah ya ce ba a masu komai ba, sama aka masu dan dai su koyi darasi, dan su yi ribas, su dauki mataki, su taka birki, su yi kaza. Allah ya ce in ba za su gyara ba walakum fil akhirati azabun nar, wuta tana jiran su a lahira. Malai yace falaula annahu kataba alaihimul jalaa, da ba don Allah ya kaddara cewa za a kore su daga garuruwansu, allazi asabahum, wanda wannan koran ta same su kuma fitina ce, wa qadahu alaihim, kuma dama Allah ya kaddara musu dole hakan sai ya faru da su, wa qaddarahu bi qadarihi, kuma ya kaddara abin da kaddarawarsa na iliminsa na gaibi, allazi la yubaddalu wa la yughayyaru, wanda kaddarar Allah ba a canja ta. Da ba don Allah ya kaddara cewa abin da zai faru da su kaza da kaza ne, kaza da kaza ba, malai yace lakana lakum sha'anun akhar min azabid dunya. Malai yace wallahi da
da ba wannan labarin ake ba, wani labari duniya kuma abinda aka masu masifa ne, tashin hankali ne, amma ɗan sama-sama ne. Allah ya ce da ba don Allah ya ƙaddara iyakarta kenan ba, Allah ya ce da wani sha'ani ne kuma daban. Da an shafe su a duniya kamar yadda ake karanta wasu ayoyin Alƙur'ani cewa abu ne. Allah ne ya takaita abin a sama-sama ya tsaya haka, da ba don haka ba, da wani labari ne daban, in ji Allah. Da ba ta tsaya nan ba, da wani labari ne daban. Shi ne malai ya ce wa nakalan, da ya zame musu azaba da ukuba, walakinnakum wa in fatatkumul azabu shadidul duniyawi. Malai ya ce sai dai fa duk in ma dai a ce azaban mai tsanani a duniya ta kauce musu, ba a lallasa su yadda ya kamata ba, an ɗan shafa su ne sama-sama. Malai yace fa inna lahum fil akhirati azabun nar, to su gama yawo a duniya, in yaso suna yawo ne a sararin samaniya, in yaso suna rayuwa ne karkashin kasa. Duk inda dai aka ce mutum ya tsira daga barazana, idan aka ce daga sama ake kai hari, to su suna saman sararin samaniya, wa zai kai musu hari to? A in dai za a kai hari ne ya kona gidajen da suke rayuwa, a so suna rayuwa karkashin kasa, wani hari kuma su suke bannan? A duk wani abin da ɗan adam zai yi na ci gaban zamani da ya tare wa kansa barazana, in ya so su gama, kuma ko shekara 100 nawa suka yi. Malai ya ce suna da azaba mai raɗaɗi na sakamakon wutar jahannama, allazi la yumkinu an ya'lama shiddatuhu illa Allah ta'ala, ko illa Allah ta'ala. Babu wanda ya isa ya tsancewa ya gaya maka tsananin azabar wuta da kuma bala'in da ke ciki, da yadda ɗan adam rayuwarsa za ta ɗaiɗaice. Babu wanda ya isa ya gaya maka sai Allah. Allah kaɗai ya san masifan da ya tanada cikin wutar jahannama, kuma ya yi ne don maganin wanda ya ce su bari sun ki bari, ya ce su yi sun ce ba za su yi ba, ya tsara duniya suka ce ba za a bi tsarin Allah ba, su za su rikita tsarin Allah, suka yi tsarinsu. Allah ce za ku zo wajen wanda ya yi ku ya aje a duniya, ni na yi duniyan kuma na aje ku a duniyan, kuma na ce ba na so, kuma kun ki bari. Allah ce za ku dai gama ku zo ai. Kuma sai ya ce ya shirya wani bala'in da ban da shi ba wanda zai ce maka iya abin da ke ciki. Malai ya ce fala ya khaturu bi balihim anna uqubatahum qad inqabat wa faragat wa lam yabqa lahum minha baqiyatu. Fala ya khaturu bi balihim anna uqubatahum qad inqabat. Malai yace tsananin abin da suka aban nan, irin masifan da suka sha, ba sa tunanin, ba za su ma yi tunanin cewa azabarsu ta ƙare kenan ba. Wa faragat, kuma an gama, walam yabqa lahum minha baqiyatun, babu wani abin da ya rage ba. Malai yace fa ma a'adda Allahu lakum min al'adabi fil akhirati a'zamu wa atammu. Anan malai yake yana bada labari ne cewa irin abin da suka sha a duniya na masifa, su kansu ji suke cewa kai wani abin zai wuce kuwa, zai kare kuwa. Tunanin mutum ma baya ganin cewa akwai ran da zai fita daga wannan matsalar, har a ce abin ya wuce. To in dai na duniya ne zaka fita din, zai zo ya wucin, amma wallahi in dai baka canja hali ba, baka gyara ba, abin da ke ya rage yake jiranka, wannan ba a ma yi komai ba, wannan abin da aka shiga ba a yi komai ba. Shi yasa Sa'id bin al-Musayyib yake cewa, yace duk wata masifan da ka taba shiga kafin ka mutu, yace ran da mutuwa ta cakume ka, yace wancan ashe wasa ne. Yace kullu musibatin qabala al-maut fal mautu, yace kullu musibatin qabala al-maut fal mautu ashaddu minhu. Yace duk wata musiban da mutum ya taba gani kafin ya mutu, kafin yau mutuwa ta cakume shi, yace wallahi mutuwan ta fi shi tsanani. Yau mutuwan da ta kama mutum ta fi bala'in duk abin da ya taba gani. Yace wa kullu musibatin ba'da al-maut fal mautu ahwanu minhu. Yace duk wata musiban da idan mutuwan ta cakume mutum
tattara ta tura gaba yace abinda zai je ci karo da shi can gaban kuma wallahi idan ya je gaban zai ce Allah sarki mutuwa ashe mutuwa ta daga min kafa ita kan dama a ce ita da sauki ma ran da fa zai mutu bai taba jin masifa irin mutuwa ba saboda baya ya fito yau ya shiga wani abin da bai taba ji ba to da mutuwan ta nade ta miƙa gaba in ya je gaban sai ya ce bai taba jin abin da irin wannan ba ashe mutuwa dama ba komai bane Allah ka tausaya mana malai yace fa ma a'adda Allahu lakum min al'azabi abinda Allah ya tanada musu na azaba fil akhirati alahira a'zamu yafi girma wa aqammu kuma yafi masifa me yasa Allah ya musu wannan kuma yace alahiran bata kare ba sai alahira aya ta gaba ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب Ubangiji ta'ala yace zalika abin da yasa haka kamar an tambayi amsa ne shi yake kamar an tambayi Allah Allah yace kaji iri yadda dai ta kare da tsakanin mu da su kai zaka Allah yace to bari ka ji kar ma sai ka ce ba sai ka ce me yayi zafi ba Allah yace zalika abin da yasa bi annakum shaqqullaha wa rasuluhu domin su sun saba wa Allah da manzonsa babu abin da ke kawo masifa a duniya kamar sabo saba wa Allah da manzonsa fitina a cikin addini saba wa Allah saba wa manzon Allah mutum yace shi ba zai bi dokan Allah ba wallahi karewan fitina da kaskanci kenan kuma ko me ya samu ko me ya zama zai kare a kaskanci da walakanci kanan Qur'ani yake ba mu labari tantirai ba a taba tantiri irin Fir'auna ba in dai duniyar ya samu duniyar wani zai ce to ni ai to wannan ai jaraban mulki ai jaraba ce kawai da tension to ga wani in dai tsaban kuɗi Karuna zaka ce to shi ba ruwan shi da mulki ba ruwan shi da mutane kuɗinsa kuɗi ne madudun kuɗi amma duka ya kare a tantiranci kuma duka Qur'ani sai da ya kama sunayen sai ya ce ga sunan ku karanta bakin tarihi kuma ba a shafewa har duniya ta tashi me ya jawo sun saba wa Allah me ya jawo sun saba wa manzon Allah annabi Musa na zamanin su Allah yayi duniya abin duniyan ma shi yayi kai ma shi yayi ka ya kawo ka duniya kuma yace da fa baka nan wasu ne fa suka zo kafin ka kuma suka yi wa Allah ba daidai ba wasu ma sun yi ibadan sun yi ladabin a haka ba a basu ba lokaci yayi aka kada su gaba idan bayin Allah nagari annabawa rayuwar nan bata basu ba lokaci nayi za a kada su gaba balle ina ga wanda ke wa Allah tsiwa wasu sun yi tsiwon an kada su wasu basu ma yi tsiwon ba lokacin yayi sun tafi sai aka kawo ka kai duniyan a lokaci sai ka ce to zauna amma hakan rayuwan ba zai yiwu ka ga tabarau na hangen nesa ba sai an baka manuwan na wani rayuwa sannan a baka bayanin cewa kafin ka ba akwai wanda suka zo su ma ga yadda suka yi ga yadda suka tafi ga yadda kaza to kai ma sai aka bude maka sai ka ce ga yadda ake son ka rayu kai kaza kar kai kaza kai kaza kar kai kaza Allah da yayi ka ya aje ka a duniya sai ya ce ni da yi ka nayi duniya na aje ka a duniya abin duniyan da ya maka ya rufe maka ido ma dun ni nayi shi ni nake ba da shi to amma ban san abin duniyan ne ya rufe maka ido mu rabu da kai ban san abin da zai zame maka jaraba mu rabu da kai idan a lalata ne mutum sabon Allah zina yake yi wata baiwar Allah ce halitta ce fa wanda inda wani abu zai fa da kake son masoyiyanka inda za ta kama tari za ta mutu a gabanka ba yadda za ka yi sai dai in ta mutu kuma tsoro za ta baka kuma ka gudu ƙarshe in ma kana tare da ita tarayya ba ta aure ba sai ta mutu daga lokacin hankalinka bala'in tashi zai yi cewa za a baka isa ka je ka kira yayanta cewa wallahi tsautsayi muna zaune da wancan muna hira ta mutu ba baka isa ka faɗa ba za a ce kai ka kashe ta da Allah mutumin da ke da wannan kaskancin kai ma da shi ba wanda ke iya tsinana wani abu a kan shi za ka rabu da Allah
da Allahn da shine komai a wurinka idan kana ganin wance ce ta maka komai ta maka kyau yasa ba za ka iya rabuwa da ita Allah ne fa yayi ta sai ya ce ba ta wannan hanyar za ka mallake ta ba ka bi tsarin da ni nake so in mallaka maka abin da kake so dan ya lastin maka ka huta sai ka ce kai Allah ba za a yi naka ba kawai ga duniyan bayan ga ta nan open a bar ni in yadda na ga dama sai Allah ya ce to ba damuwa in dai kace zaka yi yadda kaga dama ka yi din amma dai zaka zo shi yasa a wani wurin Allah ya ce kul ka ga ya musu kullun ya'malu ala shakilatihi قل كل يعمل على شاكلته وربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا Allah ya ce ba zai yi dan adam ya zo duniya in bar shi haka kara zube daga baya ya zo lahira a ce mai ya aka yi haka sai ce Allah ai da an mana bayani da ba za mu aban nan ba sai ya ga kaman an masa keta Allah ya ce a kafin ka ce ya aka yi haka Allah ce ga yadda za a yi in ka zo duniya in dai ran da ka mallaki hankalinka an kawo Qur'ani an nuna maka cewa ana yin kaza ba komai alheri ne ka miƙe kafanka kai abubuwanka hankalinka a kwance kaza da kaza Allah baya so in ka yi shi ba za a kare lafiya ba kuma ba ma amfanin ka yi shi don aka gama sai aka ce to bari ka ji in fa ba za ka bari ba wannan abun in dai idan ka yi rufe wai sai ka yi shi to bari a nuna maka wanda ya yi shi ya gama in kisan kai ne kashe-kashe sai a ce maka ga wanda suka kashe mutane ya suka kare in kaza ne in ma ido kudi ne ya rufe maka ido sai a ce ga wanda suka yi kudi a duniya ya suka kare duk dai sai a nuna maka sai a ce kuma ga bayin Allah ya suka kare kaza sai a nuna maka sai Allah ya ce kul ka gaya masu kullun ya amalu ala shakilatihi Allah ya ce bayan mun bude shafin kowa an nuna mai yadda abin da yake da hannun dama da hannun hagu ɗayan mai haske ɗayan baki kuma aka ce maka ga yadda wanda ya bi hanyoyin suka kare Allah ya ce in baka ji a gaya masu kowa ya ɗauki kala sample na rayuwar da ta masa ya je ya yi abin shi bayan ni nace ga yadda za a yi Allah ya ce ina na gama muku komai ya Allah ya addressin duniya ya ce ba na gama muku komai ba Allah ya ce to ka gaya musu idan dai abin da na tsaran bai yi ba kullun ya amalu ala shakilati kowa ya ɗauki kalansa ya je yi Allah ya ce farabbukum amma dai shi ubangijinku shi Allah da ya halicce ku shi da ya ce ku bauta masa shi da ya kawo ku duniya shi ne ya halicci abin nan da ya rufe maka ido makayansa ne Allah ya ce farabbukum shi ubangijinku a alamu biman huwa ahada sabila ya san wanda yafi kowa tsayawa akan hanya kar ka dauka in yadda duniya in ta rikice ko jami'an tsaro ne suka je patrol suka gano ana wata tsiya gawa ne sai aka tsallaka katanga idan mutane suka tsallaka katanga suka zo da gudu to in an fashe da gudu gaba daya za su rasa wa za su arrested ba wanda za su kama gaba daya gudu ake ina barawon waye ne to wani sai ya dauka in an zo filin kiyama haka za a zama rubibi sai abu ya bace wa Allah su waye ne suka yi kaza ma to gashi nan dai an zo dai kowa ya ce wallahi Allah mu ba mu yi komai ba Allah ya ce ubangijinku ya san wanda suka yi daidai an recording komai wanda suka yi ba daidai ba Allah ya san su kuma wallahi dama su gama bulayi ba ana faɗi wannan Hausan ba Hausan su gama dai bulayinsu a duniya wallahi karewanta za su zo lahiran wajen shi ubangijin kuma su ga kaskanci saboda in ya hana ba a bari ba baya bari shi wallahi Allah bai taba hana ka kaki bari ba sai ya bari ba yace ka bari sai kace ba za ka in Allah yace zai walakanta ka karshe su gama zubar da hawaye sai dai su ce Allah ya ji kan wani kuma ba abin da za su iya yi ba abin da za su yi duk wani masoyinka ba abin da zai iya yi Allah ya ce in dai a gaya musu wanda duk zai saba wa Allah a sanar da mutane cewa Allah fa mai tsananin ukuba ne punishment din shi in ya kama mutum lallasawansa Allah ce ba da wasa yake yi ba yace zalika li'annakum shaqqullaha wa rasulahu wa imala yace wa aduhuma bi ma'ana sun yi adawa da Allah da manzansa mutum wai har ya ga yana da kashi a wuya har yana ga cewa shi yana da wai yana adawa da abin da Allah ya tsara yana adawa da abin da annabi ya zo da shi abin bai masa ba wai shine ma matsalar rayuwa shi a wurinsa akwai wanda ya taba rubuta littafi malami ne babban malamin musulunci
kafin ya zo lissafi ta rikice masa daga baya sai da ya bar musulunci ya mutu ya rubuta littafi ya sa hazihi hiyal aghlal wayannan dokokin musulunci sune takura kaga ya fito yana kiyayya da Allah kenan da manzansa duk wanda kaga yana wani abu na addini wai takura ne a wurin sa wallahi Allah bai taba ketawa bawansa ba da alissafinka ga wani masoyi in dai kana tare da irin su wani iyakan gata wallahi ba a taba wanda yake maka gata yo wanda yayi ka a yadda kake ya maka komai akwai wanda yake son ka kamar wannan ya gama maka gata amma sai ka ce wai kai abin da yasa ka kai bai maka ba akwai takura a ciki malai yace wa'adu huma wa harabuhuma suka yi adawa da Allah da manzon suka fito na fito suna yakar Allah suna yakar manzon Allah wasa'au fi ma'asiyatihi ma suka yi iyawa suka yi kokari da struggling wajen sabawa Allah su sabawa Allah su yi kokari su yi dabarbaru yadda sai sakon ya bayyana shi yasa duk mutumin da ke sabawa Allah ko kuma yana taimaka a sabawa Allah ba dare ba rana ko labarin ya ji cewa ana batawa ne sai ake kokarin cewa wannan abun ba gaskiya bane shi dai a dole sai ya yada ya ce ai mutane ai biri yayi kama da mutum kaza sai da Allah ya ce tsinanne ne duniya da lahira Allah ma zaka iya tuno mana labarin nana Aisha da Allah ya ce an mata sharri Allah fa ya wanke ta an mata sharri Allah ya ce wannan sharri da ake wa nana Aisha bata yi ba haka bane ba Allah ya ce ko dai ku daina da ya gama ma sai da ya ce ya izukumullahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin wa yubayyinu Allahu lakum wallahu alimun hakim ina ga wallahu alimun hakim Allah ya ce ya izukumullahu Allah yana muku wa'azi an ta'udu li mislihi kada ku ƙara irin wannan Allah ya ce kada ku ƙara irin wannan kun san bana so sai kuke yi amma dai tunda kun yi Allah ya ce na muku wa'azi kada ku ƙara wani abu aka yi ba daidai ba an yi jita-jita ka zo ka shiga maganan Allah ya ce a bar maganan kar a kara ba a son wannan in Allah ya ce ba a so Allah ya ce nayi wa'azi nace a kar a kara in kuntum mu'mini in kuna da imani ai in nace ba na so nace kar a kara ai ya kamata ku bari ko Allah ya ce wa yubayyinu Allahu lakum al-ayati Allah yana bayyana muku ayoyi a cikin ayoyinsa zai ba ku labarin abin da yadda aka yi da wasu ma kuma gashi an zo kanku Allah ya ce yana muku bayanin ayoyi kafin a je lahira ya ce muku kai ya na ganku haka me yasa tun anan za a muku bayanin kar ku je a turke ku ce ai da an mana bayani Allah ya ce wa yubayyinu Allahu lakum al-ayat gashi nan yanzu ayoyin suna muku bayani kafin ka zo kiyama ka ce Allah ban san da baka so ba Allah ya ce wa yubayyinu Allahu lakum al-ayat gashi nan ayoyin suna muku bayanin Allah da tun yanzu yace baya so wallahu alimun hakim Allah mai ilimi ne yana da hikima me yasa kai idonka ya rufe akan abun ai Allah ya fi ka sanin abu yace yana da ilimi fa hakim Allah yace yana da hikima me yasa ya saka kaza ya hana ka yana fa da hikima maganan bata kare ba sai Allah yace innal ladzina yuhibbuna an tashi al fahishatu fil ladzina amanu الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب شديد لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون Allah ya ce idan dai ƙoƙarinku wai wannan tsiyatakun sai sun yaɗu ƙoƙarinku wannan abin da na ce a rufa a bashi wai dai a dole sai an yi ta yaɗa shi wani fa za ka samu wata harka ce kila a intanet wata harka ce a kaza ya ganta ba a ma santa a gari ba amma shine farkon wanda zai initiate wannan abun a garin da a cikin musulmai a unguwa
zai bude shago ya fara wannan harkan ina ya kofo a internet a'a wace harka ce ba ta musulunci amma shine farkon wanda ya kawo bayan Allah ya ce baya son a yada abin da ke ba alkhairi ba sai Allah ya ce to bari in tabbatar muku innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu Allah ya ce ina tabbatar muku kaga mutanen nan da suke ta son su alfasha da mummunan ayyuka su yaɗu cikin mutane jin daɗin su ne za su kashe kuɗi a yaɗa abun in ma wata harkan tsiya ce za a je za su ce wai duk wannan sai a ce yau ai an yi bushasha an yi harka yau ana ma shiga harkan free ticket wani ya biya gaba ɗaya wani ma sai ya ce wai a duba giya da ke cikin taron gaba ɗaya a mata bil ya biya kowa yau ya sha ta free ko kun ɗauka ba a yi ni wallahi akwai wanda ya taɓa gaya min cewa wane ko kuma a kana jin ana labarin wane kwarai kuwa in ya je yanki kaza yakan sa in ya shigo gari yakan ce matasa a bi shaguna duk abin da suke son su sha nau'in nan kayayyakin a masa bil an jima a zo yau gaba ɗaya da yamma za a saki komai ya zama firi komai zai zama firi yau wane ya shigo gari wai dai dole shi harkan dai a dai ya haɗa wannan tsiyan Allah ya ce to ina gaya muku wanda yake son alfasha ta yaɗo aikin banza ya yaɗu Allah ya ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah Allah ya ce suna da azaba walakanci radadi kaskanci rashin bi ma'ana rashin miƙewan harka abubuwa su dai wallahi ko ya zama menene haka zai kare wasu fa wallahi masu wayannan tsiyatakun na rantse muku da Allah akwai mutanen da wallahi in sun ga wani yana bacci mamaki yake ba su saboda burge su yake wani wallahi an samu mutumin da in yazo ya samu kana bacci har sai ya taba ka in ka dago ka kalle shi sai ya ce ka ji dadi har kana iya bacci abun ka kai har kana iya bacci sai ya bude ce ka ganni nan da kanula a jikina wallahi bana iya bacci sai na dura wa kaina allura ta kai ga tun yana zuwa likitoci na masa an ba wanda zai rika kullum wani likita ne zai zo sai sakandare sannan a zuwa ƙarshe sai a ce a makala masa alluran sai a ce wane in kawai zaka ja namba kaza mil kaza zaka ja sai ka tura wa kanka a hankali kai ma zaka iya kuma haka har ya saba ya iya wani in ba ƙwaya ya sha ba wani in ba kaza ba sai ya watsa ƙwayoyin sa shi bacci wani kaza duk dai Allah ne yake kama shi saboda Allah ya ce baya so shi kuma wai zai saki duniyan ta gudana masa a ba yadda Allah yake so ba Allah ya ce tun a duniya zai ga raɗaɗin wani ya ɗauka raɗaɗi shine talauci zallan talauci ko zallan kaza shine wani wallahi jama'a babu raɗaɗin da ya wuce raɗaɗi a zuciya raɗaɗin zuciya in dai kana da raɗaɗin a zuciya in aka ce maka Najeriya taka ce duk an baka ita wallahi ba a maka komai ba in dai kana da wannan raɗaɗin a zuciya me yasa annabi yake addu'a yana ce Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan Allah ka raba ni ina neman tsari Allah na roƙe ka ka taimake ni ka raba ni da masifan damuwa da bakin ciki dan Allah ba masifa bane me yasa annabi ya fara shine number 1 a cikin addu'a abu 8 da annabi ya ce Allah ka raba ni wa'annan abu biyu damuwa da bakin ciki sune annabi ya sa on top of the list sune annabi ya fara da su yace Allah duk abinda dai duk damuwa ne matsala ne kafin in fara kirgo su bari in fara da wanda yafi wasu Allah damuwa da bakin ciki ka raba ni da su wallahi duk abinda kake samu duk abinda kaza in dai Allah ya topin maka abu a zuciya ya placing maka shi ya aje maka yace na barka da shi wallahi zaka rika kallon mutane sai ka rika kallon wai sai ga wai har in ana hira sai kana magana da abokanka wai su wai nawa me suka binnan me suka taka kam ko kuma wace wai su ba su da ma wani damuwa wallahi ba su da damuwa fa wani da yake faɗin haka sai a ce to shi me damuwar shi bayan yana da komai ba wai yana da komai ba Allah ya ce zan ɗanɗana maka ta zuci tukuna ya ce lahum azabun alimun za su ɗanɗani azaba mai raɗaɗi masu yaɗa sabon Allah da tsiyataku
Allah yana iya jefa masu ba sa taɓa samun mai son su da gaske wallahi ko budurwansa ce tana manne masa ne ta sa target ne ta samu miliyan kaza sannan ta poisoning din shi ta kashe shi don ta rabu da shi duk wani wanda yake tare da shi yana tare da shi ne ba wai yana son shi ba ina kwanciyar hankali ina daɗi Allah zai raba shi da masoya baya samun masoya na gaske ba duk wata matsala sannan duk harkan da ya sa za a mashi sai an cuce shi a ciki wallahi in sokawai din mutum ne ya samu matsala gashi dai yana da ilimi gashi shi yana da wayewa shi tsaban calculation gashi wai sai ya wani ma tsaban wai shi bai san arena mai wayo sai ya sa a kwamfiya a kirawa ne masu aikin saka wayan a kira man yaron nan da unguwa kaza a ji nawa ne yazo ya duba nawa ne zaka man sai ya duba ya calculating ce to kaje zan duba ne sai a ce a kira wani wadi ya gama kwamfiya ina zai samu arha duk ya gama amma sai ka samu yaron da ko primary bai yi ba anan a saka wai din zai cutar da shi wallahi sai ya cutar da shi ya tatake mai kuɗin da baya tsammani saboda ba a yi wa Allah wayo Allah ya ce masu son su yaɗa shedanci Allah ya ce na lamunce wa kaina sai na lallatsa musu azaba mai sun rabu da kwanciyar hankali a nan duniya sun rabu da su ci abu ya zauna masu lafiya sun rabu da bacci mai daɗi sun rabu da masoya na gaske komai sun rabu da shi Allah ya ce wal akhirah sannan su zo lahira Allah ya ce wancan somin taɓi ne wancan ta duniyan taɓa kalashi ne dama duniyan gaba ɗayanta ma taɓa kalashi ne Allah ya ce fi duniya sai ya ce wal akhirah Allah ya ce bari wannan ba a yi komai sai an zo lahira Allah ya ce wallahu ya'lam Allah ai ya san komai wa antum la ta'lamuna Allah ya ce ba ku san abubuwa da suke gudana bane ba abin da kuka sani Allah ka rufa mana asiri Allah ya ce wa may yushaqillaha fa inna Allaha shadidul iqab ina ga sai sharhin ayan ko ba mu yi sharhin ta ba ko okay muna cikin sharhin ne muka tsaya ko malai yace zalika yace wa hazihi adatuhu wa sunnatu wannan al'adar Allah kenan da sunnarsa inda za a masa tsiwa ga yadda ake karewa al'adar Allah da sunnan Allah fi man shaqahu akan sha'anin wanda ya saba masa wa may yushaqillaha duk wanda ya saba wa Allah fa inna Allaha shadidul iqab Allah mai tsananin ukuba ne malai yace walam malama banun nadir to an gama da wannan sai kuma aya ta gaba wannan sharhin na aya ta gaba ne karanto aya ta gaba ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين malai yace walamma lama banu nadir rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimina lokacin da banu nadir wayannan yahudawa wanda suka shiga hurumin ubangiji Allah ya nuna musu iyakansu wallahi duk wanda zai ce baka sanni bane ko kuma ya ce wallahi ni in mutum ya shiga hurumina sai na nuna masa iyakansa yana dai yin barazanansa ne zai dan yi abin da zai iya sama sama duka dai innama taqadi hadhihi alhayatad dunya zaka yi ne dai a din barazananka a yi menene dinka wani wallahi in an zuba in an ce kotu za a shiga a zuba ya dauki lauyoyi akwai lokacin da shi ma zai yadda a zauna a sasanta a yi sulhu saboda kudin ya kare amma idan Allah ne ya ce in ka shiga hurumi na sai na nuna maka iyakanka to nan fa an shiga jan layi saboda lokacin da banu nadir suka shiga hurumin ubangiji Allah ya lallasa su suka ji sun jikkata sun ga takeici yau ga su za su bar gidajensu suna ji suna gani gashi kuma an sa musu takunkumi da dabaibayi takunkumi na tattalin arziki aka ce iya abin da zaka dauka jakanka da zaka dauka ka loda akan rakuminka ka dauka shine kadai zaka dauka a gidan sauran tarkacin dinnan zaka basu sai suka ce to in haka ne in sun san wata ba su san wata ba za mu rusa gidajenmu mu lalata da suka rusa gidajensu suka lalata gidajen sun dauka sun yi keta ba wanda zai samu abin tsinta a gidan sai sahabbai suka kama yanka dabinansu suna ji suna gani kawai su ga ana sare bishiyoyin dabinan ana zubarwa barnan sai kuma ana barna a idonsu sai suke jin abin ya ƙara cakansu kuma suka ce mun buɗe wata ƙofar da za mu tafi da damuwa a ranmu
da mun tafi ba mu san abin da aka yi wa bayanmu ba wallahi da ya fi mana amma a gaban idonmu ana walakanta arzikinmu kai me ya fi zafi haka kuma in an yi magana a ce musulunci ba ta'addanci a ciki nan take suka fara cewa to Muhammadu sahabbanka sun fara ta'addanci shine malai yace lokacin da Banu Nadir suka tuhumi manzon Allah suka zarge shi da musulmai fi qat'in nakhili a wajen sassare dabinai bishiyoyin dabinai wal ashjari da sauran bishiyoyin wa za'amu anna zalika min al fasadi sai suka ce to ai wannan abin da kuke yi ai barna ne kuma ai kun ce mu Allah yace la yuhibbul mufsidin kuna karanta a littafin ko Allah baya son masu barna amma gashi kufayin gidajenmu kuke sassare mana bishiyoyi da dabinai kuna zubarwa ai barna kuke wa tawassalu bizalika ila ta'ani bil muslimina sai suka samu dama da wannan kofan suka ce ai musulman ma shikenan da suna cewa su kaman mu ne sune masu addini to ga su girman su ya fadi ga su sun fara ta'addanci da in mun fadi a ce ana sukan musulunci ne to gashi nan ta'addanci ya fara bayyana to kuma dama sun iya yada farfaganda wajen cewa su samu tabo da kofan da za su bata musulunci duk inda suka je to kun ga irin abin da suka mana wai da sunan su musulmai ne sun yi ta'addanci sun yi kaza sun samu kofan da za su taba musulunci akhbara ta'ala anna qat'an nakhili sai Allah ya bada labarin cewa yanke wayannan dabinan in qata'tumuhu in ma kun sassare su din Allah ya ce to wannan sarewan au ibqa'ihim iyaha ko kuma ma ku bar su din su bar wayannan dabinan in abqauhu imma na in qada'uhu ne ko akhbara ta'ala sai Allah ya bada labari anna qat'an nakili in qata'uhu wannan yanke bishiyan dabinan da sare su in ma sun sassara din wa ibqa'ihim iyahu ko kuma ma a ce sun bar su din ba su sare ba in abqauhu in sun bar su din innahu bi iznihi ta'ala wa amrihi ai umurni ne izinin Allah ne ya bada izini sannan shi yayi umurni Allah sai ya bada amsan cewa kun ce an sassare muku dabinai ko kun ce an muku ta'addanci ko kun ce an muku kaza Allah sai ya sauko da aya yace za ma qata'tum millinatin Allah yace ba wata bishiyan dabino da kuka sare aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha ko kuka batta tana tsaye akan rassanta tana tsaye akan tsaiwanta rassanta sun baje ga ƴaƴan Allah yace da wanda kuka sare da wanda kuka batta tana tsaye akan tsaiwanta da ƙarfinta Allah yace fa bi iznillahi Allah yace umurni ne na Allah izinin Allah Allah ne yace a sassare da binan ayi ɗaya da su ga takeici su ga yadda aka tarwasa bayan su tun ma basu bar gari ba sai Allah ya ce fa bi iznillahi ai wannan umurni ne na Allah waliyukhziyal fasiqina Allah yayi haka don ya tozarta ya kaskanta fasikai masu saba masa kaga sun shiga hurumin musulunci Allah sai ya sauko da aya yace ba wai musulmai suka yi ba ni nace su yi ina kuma kofa shine anan malai yake sharhi yace wali yukhziyal fasiqina Allah yace yayi haka don ya walakanta ya kaskanta fasikai haisu sallatakum ala qat'i nakhlihim ta yadda Allah ya ba ku dama yace ku sassare bishiyoyin dabinin su wata hariki ha yace ku kona na konawa a shiga bishiyan dabinai a ga gata nan tayi lillifniya wannan Hausan ta dan muku abin nan to ina ga amma akwai yanzu fa in an matsa sai ka ji wani sai ya bugi kirje ce ai mu ne Hausawa a irin wannan haduwar namu ko wanda zai bugi kirje ce ni ne dai ba Haushe ni kan asalin ba Haushe ko akwai su to amma dai a ce ba Haushe ya ce maka ga gona ta yi lillifniya bishiyoyinta sun yi lillifniya to gaskiya ko dai a nemo dattawa ko a nemi kamusin larabci shi ba Haushe ma an batta shi gona ta haɗuwa na musamman a ce ta yi yabanya in ƴaƴan ne ga ƴaƴan duk wanda ya gani yana gani kai
yadda ta haɗu wani da a ce masa za ka iya sayan ta haka a saye tun bata nuna aka girbe ta ba zai ce a yi tsada kawai saboda yana ganin tabbas ba za a yi hasara ba nan yana ganin wannan kan ba za a yi hasara ba to sai a ce irin wannan ta nuna misali ga masara ta haɗu ta nunan ta bushe saura a karya ta a kaza ne sai a ce daidai yadda ta daidai a karya ta kuma iska ya kada ta sha iska a yanzu in ka cinna wuta gaba ɗaya konewa za ta yi haka dawa mako da sauran abubuwa to sai suka ga wannan bishiyoyin dabinan sun yi lullufniya kawai sai aka bunka musu wuta aka kona na konawa aka sare na sarewa Allah ya ce ni na baku daman ku yi haka bari ku ji wata magana jama'a wallahi babu abin da yake sa Allah ya bada daman a walakanta mutum a walakanta abin da ya mallaka ya shiga takeici kuma Allah ya ce ni na so haka kamar ya saba wa Allah in za ka yi wa Allah tsiwa Allah sai ya ce abin da kake ji da shi wannan abin da ya rufe maka ido har ka ƙi kaman biyayya har ka taɓa min Allah ya ce za ka gan shi a banza za ka walakanta da kai da abu kuma in ɗauka in ce suwa ne ku kwashe na baku menene hikimar ganima idan aka yi jihadi aka yi nasara sai Allah ya ce ku kwashe ya zama ganima hikimar shine Allah ya ce na kawo ku a duniya na muku komai amma ku bi ni ne abun bauta sai suka ce ba za mu bi ka ba sai Allah ya ce to in ba za ku bi ni ba ba matsala ku bar masu bi na masu bauta min su rayu lafiya ku bar masu addini su zauna lafiya sai suka ce ai ba wanda ya isa ya addinin ka a nan duniya sai Allah ya ce kun ga ku tun da nawa ne kuna yin addini na kun bani haɗin kai ku je ku lallasa su idan kuka ɗaiɗaita su abinda suka mallaka ma na baku ya zama naku me yasa saboda sun yi wa Allah tsiwa wallahi idan dai mutum zai yi wa Allah tsiwa kayanka zai ɗaiɗaice a mallaka wa wani wanda bai da ƙofan yahuda ka zai karere ya ka kuma ba yadda ka iya saboda kai ɗin wanda dama zai zame maka protection ya zame maka katangan to yanzu ya yi watsi da kai ba kuma wanda zai tare maka shi yasa Allah sai yake bada labari anan shi ya musu hakan ne ce li yakuna zalika nakalan lahum dan hakan ya zame musu azaba da ukuba mai sanani ya zame musu punishment yace wa khizyan da kaskanci fi duniya anan duniya wa dhillan yu'rafu bihi ajizuhum tam da kuma kaskanci wanda zai bayyana gazawansu cikakke shine dhullan ko dhillan yu'rafu bihi ajizuhum tam da kaskancin da zai bayyana gazawan mutum duk yadda dan adam zai cika kumfan baki to akwai lokacin da gazawansa za ta bayyana da an samu matsala ba ana roshin zuwa wajen likita bane ba to akwai lokacin da likitoci za su taru akan dan uwansu likita karshe ta gagara su ci Allah ya jikin shi dan gazawansa cikakkiya ta bayyana za a samu likitan da ƙwarewansa har ya fara ji yana ruduwa da kansa cewa shi dai a irin yadda yake recording cases da ya recording dai bai taba samun wani case zai da ya daga mishi hankali ba wani abin sai an yi masa bukin jirgi ya hau ya je ya treating wani case kuma sai a ga in dai wani sai a ce ai likitan wane sai ka ji wani likita a ce ai maye ne shi kam wato kirari irin na Bahaushe sai a ce kaman maye shi dai in dai zai zo ya tsaya gaban mara lafiya to gaskiya sai an ga dai abin an samu sauki ko kaza akwai ran da shi ma gazawansa cikakkiyar gazawansa za ta bayyana mun kusa tsayawa insha Allah cikakkiyar gazawarsa za ta bayyana idan duniya ce ƙasa ce super power su ne da jami'an tsaro su ne da kaza akwai lokacin da wallahi matsalar duniyan ta gagare su don gazawansu ta bayyana shine abin da malai yake sharhi ana yace allazi ma qadiru alastinqazi nakhlihim yace gazawansu cikakke shine wanda basu iya kwatan dabinunsu ba bishiyoyinsu gonakinsu ma a ce yau gonanka misali a ce yau kana tsaye kaga ana girbi wani na girbi na kwashewa kana tsaye zaka ce ai sai inda karfi na ya kare to kuma wai ba abin da zaka iya yi dan a nuna yau karfinka ya kare allazi huwa maddatu quwwatihim dama wannan shine karfin tattalin arzikin su abinda yake
wannan sirri ko sinadirin karfin su shine tattalin arziki. Duk wanda aka kwace tattalin arzikinsa da an yunwata ka shikenan fa. Duk fawon mutum da an yunwata shi. Kasanku da an sawa kasanku yunwa ba shikenan. Shi yasa kuna ganin abin da ya shafi kasan nan abubuwan da ake yi wallahi da gangan ne ake an yunwata talaka. Talaka da ya fara rayuwar shi wujiga ina ka fito neman na ci ina kawai shi sai ya zamo sauran wadaka da sauran abubuwa na danne haƙƙi duk za a yi shi yanzu ba maganar haƙƙinsa bane ya ci ya sha ne tukuna. Da gangan ake talauta talaka don dai a samu a ci da guminsa. Dan in ya ci ya koshi ya san yancinsa to da an zo ana wani jawabi sai ce mu ba da alayance mana ba sai ce oh yana da dan sauran shi bai sha bugu ba wallahi kasan nan akwai arziki amma wallahi da ganga ake talauta talaka saboda sirrin karfin dan adam shine yi samu ya ci ya koshi tattalin arzikinsa to shikenan ko ba in an ka bude ido sai ya bude. In wani ya ce na buɗe maka ido sai ce ni nawa tuntuni a buɗe yake kaga ai ya bai da martani ko to da an yi wata ka ina wani maganar buɗe ido kai baka ma san an buɗe idon ba idon ka a rufe haka faɗa rami Allah ya sauwake shi yasa malai yace wanda dama karfin su shine bishiyoyin su gonakin su to an kwace karfin sai yunwa ta biyo ba shikenan rayuwa ta daidaice malai yace wallina cewa ma qadatun min linatin kalmar lina ismun yashmilu sa'iran nakhil ala asahil ihtimalat mala yace suna ne da ya hada da sunan sauran dabinai bishiyoyin dabinai da sauran bi ma'ana sunan dabino kalolin dabinai daban-daban kowane kalan dabino ana kiransa lina kowanne zai iya amsa wannan sunan shine ala asahil ihtimalat bisa ga mafi ingancin fassarori da aka bayar wa aulaha da kuma wanda yafi dacewa fa hazihi halu banin nadir bala yace kaga wannan shine halin banun nadir ba yahudi duk inda kuka fito sai sun samu inda suka fito za ku gama gwanintan ku ko masu addini ne sai su fito ta nan ku ce ba a taba ta'addanci irin naku ba gashi nan Allah yake bayyana mana wa kaifa aqabahumullahu fid dunya amma sai gashi Allah ya ba mu labarin yadda suka fito ya fito musu duk inda suka fito sai da ya fito musu sannan ya nuna ya gama da su sannan sai ya dauki shafin ya nuna mana yace kun ga yadda nayi da su in kuna ganin zamu zuba kuma mu zuba Allah ya mana dace nan zamu tsaya abinda muka faɗa ya zama daidai Allah ya ba mu lada kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله Allah ya saka da alkhairi mun ga ina ga yau an kawo ruwa wajen har guda sai kuka tuno min Ramadan nace to kama an ce mu dan sha kafin Ramadan kenan ko Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi Allah ya saka da alkhairi assalamu alaikum wa rahmatullah